akwai kalubale kamar yadda nake faɗa maka. A zaben 2023 muna da kalubale ba don komai ba saboda yanayin musamman abin da na gaya maka a wannan zone. Har yanzu akwai waɗanda zaɓaɓɓu ne ba su amsa kiran gwamna wanda ya gaya musu cewar su zo su yi empowering din matasan nan ba. Muna tunkarar shekara 3 babu wani matashi da aka gina shi. To kana ga kamar Angulu ba za ta koma gidanta da tsamiya ba a wannan shiyar jihar Yobe ta Kudu, ganin cewa a baya dama ku matasan ku ne kuka shiga kuka yi ruwa kuka yi tsaki yasa kuka kakkaɓe wancan gyauran. Kana ga ba za wannan shine babban abin da ya sa muka hango nesa ne, ya sa muka kirawo taron gaggawa domin hango matsala. Saboda korafe-korafen matasa yayi yawa, babu wasu matasa. Yau in ka duba a zone din nan, idan alfarma ne za a yi, za a kawo barka da sallah, sai dai ko wani abu in za a tallafa sai dai dan wani zo ne zo shi. In ka kalla an taimaka da wani abu inda na layin abinci ne ko wani abu a matasa ko wani abu, sai dai dan wani zo ne zo yi. In ka ga an ba da kyautan mota, sai dai dan wani zo ne zo yi. In ka ga an ba da kyautan nafef ko wani abu da za a yi sana'a, sai dai dan wani zo ne zo yi. So muna cikin hatsari babba wadda babu wani dan zone din wanda zai iya tashi yayi. Yau in ka tsaya ka duba mu da muka kasance shugabanni wannan yakin neman zaben, waye ne wanda karfa wanda zai iya fitowa ya taka wani rawar gani ya ce abu kaza da abu kaza da abu kaza zai iya magancewa ko kuma zai iya tarewa. Yau tsakaninmu da matasan wasu ma sun dauke mu makiya ne, saboda suna kallon cewar mun zo mun samu dama ba ma iya taimakon su. Yau mutum zai zo wajenka da kukan 10,000 ba za ka iya magance masa ba. Wani zai zo wajenka da kukan 20,000, wani zai zo wajenka da kaza. So babu wannan hanya. A daidai wannan taron naji matasa da yawa suna koka, har ma da shi ɗaya daga cikin wanda ya fito daga karamar hukumar Fika, suna koka inda suka ɗaura wannan hakkin rashin rayuwa ko kuma tallafawa akan mataimakin gwamnan jiha. Ba ga irin sanatoci su ma me suka yi da irin wannan din ba, har yanzu ba ga kan barazana ne? Idan ka ji an ce mataimakin gwamna da gwamna, duk abin da gwamna yake is answerable to, duk abin da mataimakin gwamna yake is answerable to gwamna. Duk abin da gwamna zai yi tamkar mataimakinsa ne. Mu muna magana da zaɓaɓɓu waɗanda muka zaɓe su, waɗanda muka san gumin su. Shi ma leader ne a wannan zone ɗin, ko ba shi ne ba? Ba za mu ce baya yin ƙoƙari ba, ko ba shi ne ba? Amma ni ma ina ɗaya daga cikin masu kiransa da ya ƙara ƙaimi, saboda zone ɗinsa cikin gidansa yana yoyo. Matasa korafi ya yi yawa, ya je ya samu mai girma gwamna, ya zauna da shi zama na musamman, ya nuna masa cewar yoyo zone ɗina yana yoyo, za a iya fuskantar matsala kaza saboda masu kujeru kaza da aka zaɓe su ba sa iya riƙe mutane. Sa'an nan kuma mun zuba musu ido muna kallon abin zai lalace. Idan ya ja hankalin gwamna akan haka, ina mai tabbatar maka za a tallafa wa matasan waɗannan zone ɗin, saboda an san cewar masu ƙwazo ne da hazaƙa ko masu alkhairi ne wanda idan an taimake su ma za su taimaki yan wasu zone ɗin. Amma yau in ka kalli ɗan zone ɗin nan matashi zai nemi tallafi inda ya kera naira 10,000, sai dai ya nema a wajen ɗan zone A, sai dai ya nema a wajen ɗan zone A, amma ba inda zai je shi a taimaka masa. To Alhaji Haruna Sardauna, kuna tare da mai girma gwamna kuma kuna ga yadda abu yake tafiya. Kuna ga misali mutane inda suka fito daga shiyar zone A, wato irin kyaututtukan da ita gwamnatin take wa mutane, in ka kwatanta da nan za ga ya riɓanya. Ba ka ga irin wannan din har yanzu shi ma kaman an maida wannan sashi saniyan ware? Wannan shine dalilin da yasa an yi furuci akan maida wannan zone din saniyar ware. Akwai honorable Ibrahim Kofa a jawabinsa ya fito ya kalubalanci wannan abubuwan, yadda ya lissafa wasu masu manyan ofis a wancan zone din, waɗanda a wannan ofis nasu an ba su dama. A cikinsu za ka iya samun wanda ya ba wa miliyan 100 baya. Yau in ka zo ka zone din nan za ka iya samun wanda yake da miliyan 2. Ka kawo matashi guda ɗaya wanda yau za ka samu miliyan 2, sai dai ƙoƙari yau ka samu 100,000 ka raba shi, sai a maida kana da miliyan 10, ko ka samu 500,000 ka yi wani fataka da shi don ka nuna abu nan, sai a maida kana da. Yanzu muna tafiya da kai kafin mu iso nan wajen, kana kallon mutane da suke jiran ka san su. Ana cewa Sardauna ina ka samu, ina kaza ina kaza ina kaza ina kaza. So ka gani an kalle mu mun shigo gari, sai da dabara muke buya, sai mu gudu mu bar garin, saboda zaman garin ba zai yiwu ba. Duk wanda ka kalle shi in dai har dan zombi ne, in dai har matashi ne wanda yake cikin kwamitin yakin neman zaɓe shekara ta 2023, ƙarya ne ya ce zai iya zaman garin nan.
wanda yake shugabanmu shine Sarki Okaci iri ya zo bai isa ya zo ya zauna garin nan ya yi sati biyu ba. Iyaka abin da ya samo saboda ya rufa wa jam'iyyar nan asiri shi zai zo ya raba. Iyaka abin da muka samo shi za mu zo mu raba mu koma mu gudu. In ba haka ba ba zai taɓa yiwa ba, zama ba zai yiwu ba. Duk wanda kake kallonsa yau za kalli ya zo shi yana fataka ya ɗan kashe 300,000 400,000 ya fita ya gudu, to duk wanda zai wannan abin bai isa ya sati a cikin garin nan ba, guduwa zai. Haruna Sardauna da yake kai mai sharhi saboda ne da hangen nesa ita kadai ne a harkokin wajensa. siyasa. Wato wani din zaka iya bayyana cewa kamar akwai barazana tsakanin matasan jihar Yobe ta Kudu kenan? Akwai barazana sosai sosai, saboda ina mai tabbatar maka 'yan jam'iyya da yawa inda aka tafi a haka za su gudu. 'Yan jam'iyya da yawa kuma za su zauna a cikinta za su yi antifati. 'Yan jam'iyya da yawa kuma za su fusata su koma gefe su haƙura da siyasa ba don koyi ba, saboda irin wannan yanayin an zo da dai gaban da ɓacin rai fushi ya kai abin ba a magana. Gwamnati dai tana da kwarjini, tana da manyan nan suna da kwarjini, amma ka dubi yadda matasan nan suke magana garin gatsau. Wani yana kallon to babu wani ta ina za ka ji abin ɗin da akwai daman a yi maka alfarman an ki a yi maka. To bayan gwamna ya yi ta jan kunnen manyan hadiman da ya kamata ce sun rike masu jihar Yobe ta Kudu, kun yi wani kwamiti da kuke ta ganin su, misali ku je ku gaya wa sanata, ku gaya wa reps da muke tare da su, ku gaya 'yan majalisun jihohi da wasu, kun yi wani kwamiti? An yi kwamiti daban-daban, an yi kiraye-kiraye a gidan rediyo, an yi kiraye-kiraye a gidan TV. Sanata 1 in 1 mun yi da shi. Akwai ran da sai da muka waye tun da daddare karfe 1 tun karfe 12 muka fara waya da shi har wayewan gari ba mu daina waya ba. Akwai ran da na je na same shi a ofis sai da muka yi awa 3 a cikin ofis. Haka dan majalisa reps, haka House of Assembly. Ganan dai kujeran da ake kallanta ni har tausaya masa nake, Abdullahi Bazu Allah. Kujeran nan ita kaɗai ne 'yar majalisa, gaba ɗaya nawa ne ake samu? In ka lura za ka kalli matasa suna min kiraye-kiraye na fito na nemi wannan kujera. To ina kallon ni zama na a haka ma ya fi min da wannan kujera. Ba don kuma ba, saboda Dogoni North kaɗai a Yobe State wani constituency ne ta kai Dogoni ne. To ward ɗaya ne a cikin ward guda 7 da yake rike da su. Amma yana yin iyaka bakin nan nake so kai sallama da masu kallon mu, saboda dan lokacin da aka ɗeba mana ya kawo jiki. Allah in Allah ba mu lokaci za mu sake tattauna da kai, da yake mun gano cewa akwai matsaloli da ya kamata a zare kitse daga wuta tun nake so kai sallama da masu kallon mu. Jama'a assalamu alaikum. Insha Allah nan gaba idan ka neme mu za mu zo mu ba da gudunmawa mu. Assalamu alaikum. Hakika wato wannan sharhi da fashin baki da wannan dan siyasa yayi, akwai matsala a wannan sashi na jihar Yobe wanda yake bukatan wato kulawar gaggawa, duk da cewa mai girma gwamnan jihar Mai Mala Buni ya sha kiraye-kiraye da 'yan siyasan yankin su fito su tallafa matasa. Wannan yanki fa su sani cewa yanki ne da matasa suka shafa jini a wuyansu ba dare ba rana, suka canja yanayin siyasar yankin, kuma yanzu haka matasan sun zaku kuma sun kawo iya wuya a daidai lokacin da muke tunkaran babban zaben shekara ta 2023. Sai kusance da mu wani lokaci domin ci gaban wannan hira. Ni ne naku Muhammad Yakubu Lele. Saduwa alheri.